Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa. Sunana Sani Abubakar mai yanga. Ba batacce nake ba. Wanda gwamnatin da ta kare ni SSE ne. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa da wagga gwamnatin da wacce sai dai sunan su guda a ce gwamnati. Amma kai da gani kai ka san akwai bambanci. Dalili na ni dai dan garin Gusau ne, dan Zamfara ne, kuma da ni an kai waccan gwamnati. Amma ka aje adawa, ka aje komi ka faɗi tsakanin da Allah. Wallahi, tallahi, kowane bangare Dauda ya taba. Shi dai bangaren tsaro da shi ya fara. Shi wannan tsaro na Allah ne, sai ran da Allah ya kance mana wannan abu. Magana wayanda ka cewa wai Gusau, Dauda Gusau ɗaya ka aiki, labarai ne suka yi. Dan ba su shiga ƙauyuka, mu 'yan kasuwa ne, dan ba wanda ya dan yankan katako shiga daji da lohar gamman gane inda da tsaro da rashin tsaro da inda kuma